Kaduna garin gwamna, Kaduna cibiyar jihohin arewacin Najeriya, ƙashin bayan masaukin baƙin al'umma. Cikin ƙwarar Kaduna akwai unguwanni da dama masu cike da tarihi, kowace unguwa da dalilin sanya mata suna. Amma tarihin unguwanni a jihar Kaduna ba za ta cika ba tare da an ambaci unguwar sarki ba, kamar yadda kowa ya san unguwan da sunan. Shirin hantsi a wannan lokacin ya yi diren mikiya cikin unguwar sarki domin jin asalin tarihin kafuwar unguwar. A tsari na al'ada ba ka iya sauke sarki a hotel saboda ƙazantar hotel bai dace ba. To amma aka yi musu wurin da ya dace da su sai su zo su sauka. Kuma ko kwanan gobe sarakunan nan suka zo buɗe musu gidajensu ake su shiga. Ina gaskiyar magana da ake cewa wai asalin sunan unguwar sarki unguwar Nasarawa ne. Ita unguwar sarki asalinta ana kiranta Nasarawa ne, unguwar Nasarawa. Kuma Nasarawa ne Ijara'i ne. Ijara'i nan wanda yake yawanci dukkan ministoci a nan aka gina musu gidajensu. Kuma nan suka yi harkokin mulkin su musamman lokacin lardin arewa. Daga bisani aka ce sarakunan arewa su masu gina gidajensu a unguwar sarki. Sarkin musulmi ya gina Abokan Uku ya gina gidansa a unguwar sarki, sannan sai aka samu sarkin Zazzau ya gina gidansa a unguwar sarki, sarkin Ilorin, sarkin Adamawa, sarkin Gwandu, sarkin Yawuri da sarkin Kebbi. Wannan dalilin gidajen sarakuna a unguwar sarki shi yasa unguwar sarki ta zo ta mamaye ainihin sunan unguwar sarki da ake kiran shi wato Nasarawa, wanda mutane da yawa man ka tambaye su ba san cewa unguwar sarki ba sunanta ainihin unguwar sarki bane, a ainihin Nasarawa ne, Jara'i ne. Zamanin wani sarki ne aka kafa unguwar sarki? To sarki musulmi na wannan lokacin bayan haɗewan ƙasa shine sarki musulmi Hassan Dan Ma'azu, wanda shine uban sarakunan da suka biyo baya na sarki musulmi. Shi ya roƙi gwamnatin wannan lokacin cewa a bashi yasasshen filoti. A wani ƙaunin an ce ya roƙi filoti 10, wani ƙaunin an ce ya roƙi filoti 15. To sakamakon amince mashi da aka yi sai ya fara gina nashi gidan, sannan sauran sarakuna su ma aka gina musu nasu gidan. Haka lamarin yake da na ji ta bakin mazauna unguwan wadda suke da masaniya kan tarihin unguwan tasu. Wani abu da ya kasance mai muhimmanci da za a jima ana tunawa da shi shine unguwan sarkin Kaduna, unguwan da ba ka iya faɗin tarihin sa ba tare da ka ambaci sarauta ba. Tarihi ya nuna cewa sarki Hassan Dan Ma'azu shine sanya unguwan sarki ta shahara. To sarki musulmi na wannan lokacin bayan haɗewan ƙasa shine sarki musulmi Hassan Dan Ma'azu, wanda shine uban sarakunan da suka biyo baya na sarki musulmi. Shi ya roƙi gwamnatin wannan lokacin cewa a bashi yasasshen filoti. A wani ƙaunin an ce ya roƙi filoti 10, wani ƙaunin an ce ya roƙi filoti 15. To sakamakon amince mashi da aka yi sai ya fara gina nashi gidan. Muna roƙon Allah, ya Allah koro muna sarki da ya Allah maido muna sarki Wannan anguwa ce da ya kasance dukkanin manyan sarakunan arewa na da masauki a wannan waje. Daga duba yanayin anguwan kai kasan cewa sarakuna ne suke da mallakin wannan waje, waɗanda suka hada da sarkin Zazzau, Ilorin, Yawuri, Gwandu, Katsina, Argungun, Daura, Katagun, Kazaure da kuma Lamida na Adamawa. Masallacin Sultan Bello da gidan tarihin gidan Arewa wato Arewa House, inda Sardauna ya gudanar da mulkinsa. Masu iya magana sukan ce, karabtu sai ƙosashen doki, in ka ji tambura sai masarauta. Idan ka duba gefen anguwan akwai wani yanki da ake kira anguwan doki, inda za ka tarar da dawakai an aje su, domin yawancin waɗanda ke zaune a wannan waje suna nishaɗantuwa da wasan polo da ake yi, wadda ke janyo hankulan masoya ƙwallon polo a duniya baki ɗaya. Turawan soja su suka kafa wannan unguwa.
da suka zo kasan turawan soja ko ina suna da dawakai suna kwallo, amma tarihi ya nuna wurin sarkin musulmi suka je suka ce suna so inda za su aje dawakansu. Hutu a garin Kaduna baya cika matukar mutum bai ziyarci anguwan sarki ba. Da wannan gwamnan ya dau girma